salai dole a soka domin shi ne dacewa hakika faɗawa wala. Al-Mustapha kaunar ka nake, Tsantsar san kallon ka nake, yarda na ganka Rasulallah. Karima gani da koko na cika ni da tsantsar ƙaunarki, mai girma yar mai girma uwa ga tagwaye sannin ki yarda da ni ki aminta da ni da iyaye na roƙe ki auta ni ki gaishe ki na rijal Rasulallah. Al-Mustapha kaunar ka nake, tsantsar san kallon ka nake, yarda na ganka Rasulallah. Annabi ka wuce dukka zato ba wani ɗa da ya gane ka, kowa ya zo kai ne sanadi rasul ka yarda na furta na saman tsafuta manzan Allah auta ne ke gaida ka tuba nake manzan Allah yaban kama ban soma ba. farin jaka da kyakkyawa bai dunkula kuma ta yi shi, ganye manya gasa je gwani sha'awa ga wani kamshi, da ya fara a haske walwalli yake fita daga bakin shi, ga wani daddaɗan kamshi da babu irin sai badallah. Al-Mustapha kaunar ka nake, Tsantsar san kallon ka nake, yarda na ganka Rasulallah. mai tsaftataccen gashin kai yana mai ban sha'awa, bakikirin yake gashe ki da walwali ga haskawa, wallahi gashin manzo na ya wuce dukkan misaltawa, ni da buri na shine na ganka a fili sallallah. Idanuwana sun damu ya za a yi su ga sun burga, da kunnuwana sun dimauce don wasa jin muryarka, ƙafafuwana na ta zumuɗi su zo ziyarar raudarka, turin si da cikin wahala a bar ni da sanka Rasulallah. Al-Mustapha